Ni ban ce ta nemi ni ba. Babu wani takun saka a tsakaninku ko a baya? Babu. Inda kuka haɗu ba ku taɓa wani takun saka a tsakaninku ba? Babu shi. To me kike ganin ya ja ta miki wannan cin zarafi da kike zargin ta yi miki? Ake zargin ta yi miki? Ai a cire ma maganar zargi, idan ana faɗan zargi sai ga kaman ƙarya ne. Ba zargi bane, zahiri ne. To cin zarafi dai ta riga ta yi mu. Kamar yadda ta ɗauki law a hannunta ta hukunta ni, to ni kuma kenan lo ga wanda bai san. Kaman kasa Hausa bai shi sosai ba yanzu. Okay, doka kamar yadda ta ɗauki doka a hannunta ta dake ni, ta zo har gida ta dake ni, ta tafi da wayana, ta mun abin da take so, ta sa maza suka dake ni, to ni kuma na samu waɗanda za su fi mu haƙi nan Allah ya. Shi yau kwana nawa kenan? Yanzu ina gani